yau kwana biyar da dawowarka daga ture zan fi har inda kaje kai karatun nan fa in je in yi bincike ba tarbiya kake bashi ba wani interview kake son bashi kin samu su ido ya'yan yanzu ana masa haka ne ba yaran nan ne matsala ta ba kece matsala ta wow I did it Just imagine if the boss love and curating can spend on defensive budget. How could you calculate the meaningless and how could you calculate the worthless? Karshen Alewa. Kullum gaba nake kallo. Kuma kullum gaba zan yi. Yanzu ma tahi zan in gaba kina kallo. Me? Kai. Na saka da ita. Do you have problem with that? Nan gidansu. Ka daure mai gindi kenan. Kai yanzu ba ni zan faɗa maka gaskiyar labari. Ajiya kina cikin dukiya kina tada hankalinki me zai dame ki? I love you so much. I love you, Kima. Na gaba